mata ne da kansu suke rubuta wasiti, wasu gab da za su mutu, wasu ba su mutu ba sun shiga duniya ne suka bar ma iyayensu wasici, aka har hada aka fitar da wannan wasiyar a matsayin ka'idoji. Ko da ta shekara 70 ba ta yi aure ba. Akwai ɗaya daga cikinsu wadda take cewa mahaifinta da kansa ke ba da bayanin abin da ya faru tsakanin shi da ita. Lokacin da ta gama secondary school ta kawo miji, sai mahaifin ya ce ba za ki yi aure ba sai kina da digiri. Ta je ta karanta shari'a, ta yi digiri, ya ce ba za ki yi aure ba sai kin samu aiki. Ya sama mata aiki a kotu a daidai lokacin da shekarunta ya kai shekara 35. Ba ta da sa'anni a cikin waɗanda ya kamata su yi aure, duk sun yi aure. Da ta dawo ita kadai da anguwa, sai dai ta yi mu'amala da kannanta. Idan mutum ya zo gurinta in ta ce masa shekaranta kaza, sai ce ba zan iya auren wanda ta kusa kare haihuwa ba, domin in ya aure ta a wannan shekarun haihuwa nawa za ta yi kuma ya kare, sai ya kama gabansa. Wannan ya sababta mata ciwo, ta kwanta a gadon asibiti. Ran da za ta mutu mahaifinta ya zo kanta, sai ta ce baba zan yi addu'a, idan na gama ka ce amin. Ya ce to, ta motsa bakinta bai san me ta faɗa ba, sai ta ce ka ce amin, sai ya ce amin. Ta sake maimaitawa, ta ce ka ce amin, ya ce amin. Ta maimaita na uku, bayan ya ce amin sai ta ce ko ka san me na roƙa? Sai ya ce ban sani ba. Sai ta ce na ce Allah ya hana ka jin daɗin aljanna yadda ka hana ni jin daɗin rayuwata ta duniya sakamakon rashin aure. Ya ce kuma bayan wannan kalmar shahada ta yi ta cika. Da kansa ya rubuta wasiƙar, malamin ya ɗauko ya sa cikin littafinsa. Irin waɗannan suna nan birjik. Kai kana nan ba kawai ƴaƴanka suna nan madadin su maka addu'a tsine maka suke. Da haka in ka samu miji na gari kawai ka aurar, alhamdulillah. In yana da sana'a kai addu'an Allah ya sanya masa sana'ar albarka. Mun gani babu wata sana'a daga cikin sana'o'i face Allah ya yi zarra da wani a ciki. Kaga mutum an ce tabarma yake sayarwa da, amma yanzu ya zama wani. Kuka yake sayarwa da, amma yanzu ya zama wani. Da sana'an shi awu, yanzu ya zama wani. Da yawa Allah ya daga a cikin sana'o'i, wani ma da yankan farci Allah ya daga shi. So kowace sana'a Allah ya sanya albarka a cikinta za a samu nasara. Da haka ya kamata iyaye su kula da wannan.